Ku yi subscribe a wannan YouTube channel mai albarka, Zara TV 313. To gani zuwa, yanzu za ka gani fa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ka gani? To shi kenan, ba matsala, ba matsala, kaka ji komai. Yawa. Nana? Zo mana. Ina ji ko? Zan fita. Idan mahaifiyarki ta dawo, ki ce mata akwai kuɗi da na bari a cikin durowa. Da Allah ya ɗauka ɗan siyo kayan ciki haka ɗan yi min farfe su. Eh, insha Allah. Ba daɗewa ba zan damu. Kin ji ko? Yawa. Kai! Ya guri na Allah. Nana? Ya guri. Nana? Wannan fa? Ba Allah, dan dawo da gani. Dawo da gani. Sannu ko? Wane ne kai din? Wane ne ni? Ka shigo min gida ba sallama, kuma kana tambaya na wai wane ne ni? Yanzu kai bara ma ka gode mun ba saboda ina cika abubuwan da suka kamata ne wa. Kamar ya? Wani Allah ce kar azalin tanwa. Eh, bari kuwa. Sai ta wani dan abu ne hadan mi didi na mata. Eh, ita ce wani sai na ba ta hakuri sau dubu. Allah ne yanda ta ma dalci. To ina zuwa. Yanzu sai muka ba ta hakuri. Kwata kwata ho da wuce ma 173 da uku da rabi wa. Kabata. Ya mana. To ta hakura. Jika. Kai ne ita ko ita ne kai? Kai. Ni ne ita ta hakura jika to ai kuma ni yanzu hawala na ba zai samu salama ba ne kai kuma zuciya na ba zai sunanci ni ba ne kai zaka fita ko kuri zaki zaka dan sanda eh yo me ka wani dan sanda ko fita kace ka fita kaka mu rashin kunya kace ta hakura jika zaka tafi ko ya kira maka dan sanda Don Tiaguri. Kai, kai takura. Nana? Me yake kike kula irin wannan? Ke da ganin wannan ke san ba a cikin haihuwa kai ke ba. Wallahi baba kowa ya gani abu ya ina ni da shi. Shi ya ji na makaranta ka ga lissa ta fama ka. Kada wala mai kanta da kire. Kin gida ga ni. Yaki. Tiaguri, kai Tiaguri, kai Allah Tiaguri, kai Yi wannan mutum ma. Oi, ya ce wani tafi ta hakura. To, abun ma wanda yake damuna ma. Bakinta ne a jikin shi ko kuma jikin shi ne a bakinta. Kuma yi dan canjan baki haka yayi. Ya haka yi muryan kuma ba irin nata ba. Kai! Newa give up of the doing something for the better by the organization of right correction of mistake. Gobe ma rana ce. Ba tana zuwa makaranta ba. Madam mu! Madam mu! Allah ya san ƙarfa maka ka zo min gida. Zan yi maganinka, Allah zan yi maganinka. A wasu wannan lariya ce biyu mun je mai gida ne domin ya halbe ne. Kai kana sama ne zan yi magana da kai. Rik! Ya ce san dole ma ya sauko a yi gida ne ko da kan shi ba. Dole ma. Yayi dole in sako kake san dole in sako. Ya ga ne mai je ba zuwa ne. Wallahi ya ci alwai. Eh to kake san eh mai gida sai da buya.
ba ta ba eh ana neman shi ne kin san akwai kura a garin dan Allah ka fada mai ina ne zuwa damuwa kake ji eh kin damu dan Allah ka gaya mai wannan gayin ya takura mu rayuwa tsara nan fa har gida ya bi wace nan waje ke ni bi dan shoji man ce daga za ta ci gida kenan da turun wannan ce lahiya ga za ta kira kenan fare mai shashi annan badan solin nan bai rike shi wani ya me ya mutu ne wai Wato ina fahimta kina nufin dan ya daina binki. Eh ya daina binki. Dan ce daina ba, dan ce ci gaba ba. Dan ce a jikin shi yana karanta miki. A ce ga wanke rewun fitimu durin wannan gaya. Ya ina buƙatar mai gidanka a cikin. Kuma cebebin mai gida ya mata miki. Muka aika wasu makiya mama balantana ga wannan wanda ya takura ba eh rayuwar mai gida. Ya rayuwar mai gida ne wanda ta kwaci yanzu za mu kwantar mu yanzu ne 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 Rolling! Yeah, babes. Yeah, okay.